sunana Abba Ibrahim, kamar yadda kowa sani inkiya, kuma ana cewa Yakuba Adamu Kociya. Tun farko da na fara kokowa ban buga ko ina ba, Nyamai ne nake buga mu kokowa. Shekara 5 kenan. Da haganin nan ni tun kafin in shigo kokowa ina jin Yakuba Adamu. Kuma ina yin sportar iri sosai gaskiya. To kuma Allah ya sa Allah ya gama mu guri guda, Allah ya sa zan yaron shi, har na koyi waɗansu abubuwa da gare shi, takanit kokowa da sauransu komai da komai. In ka lura kokowa da ina yi irin na Yakuba ne, ba wani shamaki haka. Buri na gaskiya ina fatan masoya su taya da addu'a wannan gasa da mun ka taho, Allah ya ɗora mu a bisa nasara, Allah ya ba mu rabo da sa'a, mu ma mu ga mun kai wannan matsayi na cin takobi, shine dai muke fata a rayuwarmu. A gaskiya kokon Abba yana birge ni, ina min daɗi saboda kokowa ne tun da ya zo yaro, lalle ana ga kokko shi yana avance yana ta gaba. Kenan ni matsayin mai gidan shi da nake tare da shi sai in ce ina yi Allah godiya, kuma kullum ina addu'a Allah shi ƙara ɗaukaka yaron nan, Allah shi ba shi chance cikin kokowar da shike yi, saboda Abba yaro ne wanda shike yana so a kama mishi, kuma yaro ne wanda in Allah da dai shina horin tamu maso yare. Tani da sun koce baya ya buga Tolak, kuma Tolak da ya buga akwai wanda suna ganin kamar bai iya buga 86 kilo na, ana ganin kamar an hikarin shi nan, kuma yaro ya zo ya buga ta duka, muna nan muna ba shi konsai, kuma Allah ya taimake shi yaro ya yi champion da Africa, abinda adda wahala a cikin tahiyar, kuma yaro shiga shi ta farko, kuma Allah ya taimake shi ya yi champion da Africa. Kenan wannan abu kadai yana nuna yaron nan ba takobi ba ko abin da takobi shi na 80, amma takobi shi rubutu ne na Allah, rabo ne, in Allah ya ce zaka ci shi insha Allah.